Barka da zuwa tashar mu ta Sport in Hausa. Idan yau ne zuwanka na farko ka danna mana subscribe domin samun labarai. A yau ne ilahirin ƙasar Najeriya suke kada ƙuri'arsu ta zaben shugaban ƙasa da 'yan majalisun tarayya da sanatoci. A wasu guraren dai Kacaniyar zaɓe abin babu daɗi, kamar a jihar Rivers. A wani labari da yake fitowa, ejen ɗin APC yana hana matasa zaɓe. If you don't even vote APC for a year, go your house. Nobody force you come here. Go house, so if I see you vote another, I will call look am. If I see you vote another part, go enter my house. You no come joke for here. This territory where you dey na APC o. Go your house. Go relax. A yau ne shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari ya sauka a birnin Daura domin kada ƙuri'arsa a zaben da ake fafatawa a ƙasar ta Najeriya. A wani bidiyo da yake trending online ya nuna cewa shugaban ƙasar Najeriya ya zaɓi jam'iyyarsa ta APC, kuma yana kira da dukkan 'yan ƙasar su zaɓi abin da ransu yake so. Baba ina za ka ne mulki an yango gida zani zauna da yawa. Baba ina za ka ne mulki kai ka gawa gida zani na zauna da yawa. Na tuna sanda mun ka kammala mulki a tenuwa, ka yi hannu oba fuskoki babu damuwa. Wannan kenan. Hukumar EFCC ta yi ram da wata mata wadda ake zarginta da shirin magudin zaɓe a jihar Kaduna. Wannan matar dai an kama ta da katukan mutane masu zaɓe da yawa. A wani rahoto da ta saki a shafinta na Twitter, ta bayyana cewa EFCC za ta ci gaba da kokari domin gano masu shirin magudin zaɓe. A yau ne dai ƙasar Najeriya take gabatar da zaben shugaban ƙasa da 'yan majalisun tarayya da sanatoci.